akwai yaron da ya gama digiri ya same ni ce wallahi malam kaza kan ce kai zo zauna da zan ce je kai buge-bugen ka ina da kuɗin da zan bashi amma ban bashi ce je kai buge-buge ka zo da kuɗin ka da ya je buge-buge sai ya zo da kuɗin da la yasminu wala yaghni min ju ba yabo ba fallasa shi yana ganin ana cewa ana noman masara ana samun kuɗi ana shinkafa ana samun kuɗi nace duk ba ita zaka yi ba saboda noman shinkafa da noman masara kusan wahalar su ɗaya ne sai nace je noman gyaɗa ka gane gyaɗa za ta zo ne a cikin kwana 60 zuwa kwana 70 ya gama da ya gama gyaɗarsa sai ya zo ciro ta sai ni ce to abinda za a yanzu ni zan sai harawar taka gaba ɗaya daga nan ka fara ganin ribar abin da ka yi saboda harawar ai kuɗi ce ina da dabbobi da zan ciyar to ni zan siya ka je nawa ake sayarwa ce a malam dai abin da ganin ce a to ba magana malam bane magana ce ta business in na tsaya maka yanzu alfarma za ka yi ka bani ai na karya ka manufa ta ba ta cimma ba saboda gobe ba na so ka sake dawo ka ce min ba ni sai na siye ta akan yanda ake sai da ta a kasuwa ni dabbobi na ko in siya a wajensa ko ba zan siya a wajen shi ba sai na siya don in ba mu dabbobi na sai na siya kaga yanzu ya samu riba sai in ci to yanzu abin da za a yi na biyu gyadar ka zo mu je kamfani a nan Kano akwai inda ake zo a matsa gyada sai in ce je a matse ma gyadar sai gashi da aka matse sai ya samu tunkuza daban tunkuzar kuma ba irin wanda sai an bare gyadar ba a'a gyadar daga gona haka za a je a matse ta saboda ni ina da manufa akan abin da zai shi kuli ka bashi ba ta kila sayarwa zai bai san inda zai je sai da shi daraja ba amma ni zan saya saboda zan yi abincin kifi da shi kuma kai ka san kimar shi na san kimar sa tunda a kilo ake sai da shi ko kuma in ton sai na sake sayin kulin yanzu yana da mai sai yanci to kaje ka sai da man gyaɗan ka ni ba na sai da man gyaɗa da ya je ya gan shi da man gyaɗa kusan jarka 8 ya sayar sai ya dawo da kuɗin sai yanci to ka san me za ka yi ko ma ka je ka sake so gyaɗa yanzu har yanzu sauƙi gare ta je ka sake yi duk ka kai man gyaɗa kasuwa sai an siya ɗazu da maganar muhimmancin man gyaɗa da ake da shi a gida yanzu sai ya miƙe ya yi tsada gyaɗar ta yi tsada amma still yana da jarinsa da ci gaban siya yanzu ya miƙe wasa kaga yadda ce mai ne je ka yi kiyo wataƙila ni zan sayan mai da iri ko ya dinga sayan abinci a wajena zai ga kai malam ya sa ni cikin harkar wahala amma yanzu da ya zo da ɗan kuɗinsa da gaba ɗaya bai wuce ɗan 100 da wani abu ba sai gashi yanzu ya je ya yi noman hekta ɗaya ta gyaɗa ta taimake shi kuma yanzu ya samu jarinsa akwai cikin irin wani shirye-shiryen da nake yi wani ya zo ce min malam wallahi tallahi sai na zama gwarzon shekara ya je noma ya samu ya je sai kaza ya yi kaza yanzu noman kankana yake yanzu yana ga maka a cikin kuɗin kuma ya ware kuɗi da ya samu riba sai je yake yin islamic chemist da shi shi yake jin daɗi amma na fi shi jin daɗi saboda kawai program na yi ya ji ba kuma zuwa ya same ni ba maganganun ka ɗauka ya je amfani shi kuma sai ji daɗi dan nan Kano ne so kaga wannan zai sa ka ji daɗi a ranka to yanzu waɗannan matan in ka ce su yi waɗannan abubuwan da suke cikin gida in ka ce ta yi kiwon awaki masalan ba ta da kuɗin da ta sayi ita kanta masu ta ce a ciyar da ita balle ta samu kuɗin ciyar da dabba to gwara ka yi noman masalan ko kuma ka zo ka yi kiwon kaji waɗanda su baka kuɗi a kullum masu kwai su a matsayin su masalan kamar abin da ka faɗa ba za su iya samun wani wurin ba su je su yi irin wannan noma masalan za su yi noma in ba za ki yi noman ba masalan dan tara jarin da ka da shi sai ka je ka so buhun gyaɗa ɗaya za a iya matse maka buhun gyaɗa ɗaya ka samu man gyaɗa kuma kana sayarwa unguwa za a iya maka guda 2 za a iya maka sama da haka wata kuma za ki ga dan jarin nata kawai zai iya so mata kwano 5 ne na shinkafa ai noma ta aka yi aka gyara sai ta zo dinga sayar da shinkafa da wake da mai da miya a cikin gida a unguwa wata kuma abin take bukata gero take so ta samu an noma gero ta siya kawai ta dinga yin masa tana sayar da masa a cikin unguwarsu wata kuma awara za ta yi wata za ta yi kunu koko wata ta yi kunu koko wata kuma burabusko ma za ta dinga yi wanda ka san bare bari ba wayo gare su amma in suka matsa ma kansu sai su ce sai sun ci burabusko kuma wani lafiya yake kara musu ba kawai in banda kara ayi in bai kara tun shekaru nawa aka yi to ba bare ko shekara 2000 zai wayo zai ko da ke wurin shiru kana ma za a koro ka daga gida au na tuna bari shiru to na janye shi business akwai business da ake cin medium da small scale da kuma large scale galiban large scale sai gwamnati sai wanda kuma ya girma a cikin harka amma small scale shine ana so ka yi abin da za ka rayu ba za ka mutu ba kuma dole sai ka yi kuɗi ba dalilin za ka ce sai an lissafa ka cikin masu kuɗin garin ba dalili ba dole ba ne
kai abin da kawai ba za ka tashi ka wulakanta ba ka samu abin da za ka ci ka rufa ma kanka asiri wannan shine ya fi maka sauki in ka ga mutum ya tafi irin wancan kuɗaɗen to ya fi karfin wannan duk surutun da muke shi yanzu babban haraka yake yi akwai mutumin da yake mun yana so mu dinga yin awaki guda miliyan 1 saboda Saudiya ta yi sani MOU da wata jiha a nan Najeriya ita ce jihar Kebbi cewa kullum ana so su kai akuya 2,000 Saudiya kullum wallahi malam kuma a jarida aka buga in Najeriya kowa zai iya karanta jaridar amma an kasa yi da haka da muka zo muna magana sai ya ce mu malam ina so mu zo mu bude kamfanin da zamu yi akuya miliyan 1 zamu dinga kaiwa duk cikin wata daya na ce mashi Alhaji ya ce na ce ni hankali na a jikina yake ni ba mahaukaci bane ba zan yi wani haraka ba ya ce malam ai kuɗi za a samu na ce malam ni mai wa'azi ne shine matsalar in na shiga cin waccan sabgar za ta ɗauke min hankali daga neman ilimin da nake yi saboda shine tabbas ne ni kuɗin da nake so in yi shek ba su wuce in samu kamar $10 billion ba ni ba matsa maka yana ba ba irin naka kuɗin nake so ba ni kadan nake so in na samu kamar biliyan 10 na dala akasi ne kake idan dama ta samu me zai hana kai tun da ni ba na son kuɗi da yawa baka da yara wanda suke kake aiki da su akwai kamfani ina da kamfani ina da ma'aikata da amma ni dole zan zama engage ni kuma kaga ai tun farko na gaya masu nake yin abin da zai taimaka mini a harkar da'awa ta kuma alhamdulillah I'm contented ya ishe ni kawai dai irin yadda kake son kuɗi ne ni ban kai can ba $10 billion ni ta ishe ni kamar a ɗauki me yake da suna mata ta Dangote da gwamnatin Najeriya ta taimaka mai ya raba kuɗin biyu rabi sai ishe ni ni ba zan matsa maka yana Sheikh wanda yake son yi noma amma bai da kasa bai da wuri zai iya noma ba kasa akwai abin da muke cewa soilless farming misali kamar hydroponic ko kuma aquaculture farming kana iya samu ba kasa amma ga ruwa a garinku to akwai wani soso da ake amfani da shi akan ruwa sai a yi shuka ko kuma a zo a yi amfani da hydroponic a cikin gida ma ana iya yansa muna ce mai vertical farming hawa ne kamar da kaga shelves na maktaba kamar dai da me yake da suna ya za mu ce faɗi shi da Hausa dai maktaba da haka kamar inda mutane sun san me muke nufi library muke nufi yanda ake jijiyar littattafai ai ba ga ana yin shi kamar irin hawa ne irin gidan tattabaru yawa kamar gidan tattabaru to amma sai ka ga karfe ne a wajen ko katako ne da za a sa leda sai a dinga yin shuka a saman sa galiban Isra'ila suna haka ko kuma kasar da mutane suna da kasa amma kasar su wace Isra'ila kuma misali a subhanallah da kace Isra'ila sai ni ji wani ai wai ci gaban da suke da su a noma nake magana ba ai ba goyon bayan su kan mutanen Allah tsine musu albarka irin yanda ake ba su da kasa su kasar su akwai kasan tattauna mu har yanzu ba mu yi magana akan kasa ba to akwai kasar ita kasar da ba za ta kai shuka akan ta ba saboda tana da akwai ma'aunin da muke auna kasa da sai mu ce ba za ta yi abin da ake so ba to irin wannan kasar shine sai kaga sun zo sun so kasa wannan kasar da mu muke renawa da ake ji a ci Afirka tana da kasa kaza ai suna ɗiba ta a sai da ita sai a ƙara mata takin gargajiya sai a dinga shuka akan faranti sai a dinga shuka kamar kabeji ko kokumba ko kuma salad ko karas ko wani makamancin haka wanda zai iya zama an taimakawa al'amura da su a haka muna godiya muke ina ganin zamu ba masu kallo haƙuri sau kasan suna ce min ina hana su bacci da haka sai sa so in raba shi sati mai zuwa idan Allah ya kai mu insha Allah sai mu dora akan inda muka tsaya bi idnillahi ta'ala